Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat. Ina muku fatan alkhairi. Duk da cewa kula da lafiya ya zama dole, amma da yawa sun dauki al'adar yin shaye-shaye, ma'ana shan hayaki kai tsaye. Lallai kowa ya sani cewa shan hayaki yana kawo matsaloli ga lafiya, musamman irin kansa ta huhu, yana taba zuciya, yana kawo mutuwar bari ɗaya na jiki, yana kawo matsala ta idanuwa, sannan yana rage garkuwar jiki. Lallai wannan su ne kaɗan daga cikin illolin shaye-shaye. Mutane da dama suna kamuwa da illolin da shaye-shaye ko kuma hayakin abubuwan shaye-shaye ke kawowa ba tare da su ma suna sha ba, ma'ana zama kusa da masu wannan shaye-shayen su ma yana kawo musu illoli. Wannan ba shi ne matsala ba. Akwai abin da yake faruwa a yanzu cewa, kamar yadda bincike ya nuna, babu abin da aka fiyar da shi a komai a nan duniya yanzu, bisa wannan ƙarshe na sigari, wanda idan aka sha, ma'ana ana ce masa filter ta sigari, kaf duniya shi ne abin da aka fiyarwa. Bincike sun nuna cewa a rana ana yarda wannan filter ta sigari guda trillion 7 ko kuma trillion 6.5 a shekara, ana yarda kusan billion 18 na wannan filter ta sigari. To fa, shin ko mun san cewa dukanmu muna afkuwa da illolin da wannan sigarin take kawowa? Kenan ko ba ma shan sigari, wannan filter da suke yarwa ko ina tana kawo mana matsaloli sosai. Yaya take kawowa? Bari ku ji kaso 95 na wannan filter ta sigari. Ba audiga bane, wani abu ne wanda ake ce masa cellulose acetate. Shi kuma wannan cellulose acetate wani abu ne da yake kamar plastic, ba audiga bane. Wannan cellulose acetate yana da matukar matsala, sannan yana lalata mana muhallin mu. Da haka yake faruwa lokacin da ka sha sigari guda daya, kayar da ita, wannan cellulose acetate sai shiga cikin kasa. Ne shiga cikin kasa zai dagargaje a hankali a hankali a hankali. Ya kake tunani lokacin da ruwan sama ya zo kuma hasken rana ya taba shi? Lallai zai tafi cikin inda ruwan mu yake ya bata mana shi. Kada mu manta, akwai abubuwa da dama a cikin ruwa, irin su kifi da sauransu. Lallai wannan yana cutar da su, domin yana saka musu matsaloli irin na abubuwan da ake cewa heavy metals, sannan kuma da abubuwan da suke kawo kansa. Burin mu kullum mu ci kifi ko mu ci nama? Shin ko mun san cewa wannan filter ta sigari da ake yarwa za ta iya taba kowa? Ba iya haka ba. Bincike ya nuna cewa inda aka fiye yadda filter ta sigari, hakan yana hana tsirrai fitowa sosai. Kenan wannan abar tana taba kowa da kowa, kuma tana taba lafiyar mu. Domin kana shan ruwan nan da kake sha fa, kar ka manta an yadda sigari a wajen, kuma ta nitse a cikin kasa ta je ta taba shi. Lallai wannan filter ta sigari ya kamata mutane su rika ajiye ta wajajen da suke, ba a cikin unguwanni ba ko kuma gidaje, a rika saka ta inda yafi, domin lallai zai kasance kai ka cutar da kanka, kuma ka cutar da sauran al'umma. Yana da matukar matsala ga lafiya a rinka barin wannan filter din a unguwanni ko kuma wajajen da mutane suke yin rayuwarsu. Kaso 1/3 na wanda suke shan sigari su ne wanda suke yarda wannan filter a inda ya kamata, amma saurawa buruwansu. Wani sai ya sha 100 a lokaci daya, muna yarda su duka a wajen. Lallai haka akwai matukar illa sosai, domin yana taba lafiyarmu. Kula da lafiya dai ya zama dole, ashe ba komai ne ya kamata mu dinga yarda shi ba a duk inda muke so. Lallai iya wannan filter ta sigari ta isa ta jaza mana matsaloli da dama, mu rasa gane kan abubuwan da yake damun al'ummarmu. Domin abun farko da muke sha shi ne ruwa, ita kuma wannan aba tana shiga cikin ruwa ne bayan kunyar da ita a kan doron kasa. Kada mu manta cewa bincike da dama sun nuna cewa za ka sha sigari ka yarda filter ta, wannan filter za ta iya kaiwa tsawon shekara 10 a cikin kasa, tana kawo illoli na heavy metals da kuma kansa. Lallai hakan yana da illa. Kenan mutane ba su sha sigari ba, kai ka sha ko kun sha, sannan kunyar, sannan kun jaga musu matsala. Ya kamata mu kula sosai, wannan abu ne da kowa ya kamata ya kula. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.